Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron barkanmu da yau barkanmu da sake haduwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Litinin 26 ga watan Fabrairu wadda ta yi daidai da 16 ga watan Shaban. Hijira tana da shekara 1445. Gidauniyar ceton ƙasa na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa wadda magabatan ƙasar Nijar suka girka domin yin amfani da su a cikin ayyukan ci gaban ƙasa. A sahun gaba shugaban ƙasa shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani. Ko a yau ma wasu 'yan ƙasan sun ba da gudunmuwarsu ta hannun Madam Bura Rai Kishar Maka shugabar gidauniyar. Ga dai ƙarin bayani ta bakin su waɗanda suka bada. Mu matan ba su rana. Mu ma mun ji daɗin ikon na mun ka zo mu kawo namu ɗan ƙoƙari kaɗan da mun kayo. Allah Ubangiji wata Allah cikin sarauta shi ƙara musu zawa ɗaukaka cikin ayyukan gada sun ka shiga. Allah ya ƙara ɗaga su yi sama. Allah Ubangiji ya ba da lahiya kuma ya ba da abin da lahiya ga ci. Allah shi ma duk musulmi duka na ƙasa ɗaukaka. Amman da kuka gani mu daga kai muke zuwa komin yuri mun kawo goyon bayanmu na CNSP. Mun kawo kudin taimako saboda koko wanda ake yi domin ci gaban ƙasa don muna fatan Allah ya ba su sa'a, Allah ya taimake su cikin ikonsu, kuma mutanen duka suna bayansu. Shi yasa mutanen garinmu duka sun tara kuɗi sun kawo taimakonsu saboda CNSP. Allah ya ba su sa'a. An ga zakkuwa da mun kai nan Fond de Solidarité shine kiran da an kai duka dan kasa su zo su kawo tallafin su cikin ra'ayin kasanmu na Niger. To bayan kasanmu na Niger ya shiga wannan kungiya IAS wannan shi kuma mu gare mu yanzu kama an zama uwa dai uba dai. Mun ka kawo tallafin mu na horo na sojawa wanda suna bisa tiyatar na mi aka cewa tsaron kasa da sauransu. Don formation ne mu za mu ba su na horo wanda suke bisa ayyukan na soji. Don kasa ukun suna da abun ga kaman na horon abun ga formation na training na foro kaman na dari kasa duka dai 300 ne. To Niger yana da 100, Burkina yana da 100, Mali yana da 100. Yanzu mun ka kawo nan Fond de Solidarité mun ka ba president kin tallafinmu wanda yana yi kamar kimamin miliyan 30 don tsaro. Allah Ubangiji ya kama muna, Allah ya kama ma CNSP wanga aiki da suke yi, Allah Ubangiji ya sa su hau yan ba. Zaken kasa ne sai da dan kasa. Mutanenmu da aka sasan waje su ne sun tura kudi a kasan Cote d'Ivoire a garin da aka ce Masaiwa. Sun kawo jika 300 da jika 12 a contribution na CNSP. Don ka suna bayan CNSP 100% suna sa musu albarka kwarai kuma. Muna fata Allah sa Niger su kwance lahiya su tashi lahiya. Don ka mutanen diaspora duka diaspora muna fata musu alheri, muna gaida musu da kokiri kuma. Vraiment mun gode mu diaspora. Wallahi mun zo da sunan sinisire wanda ruwa ya mabanna muka ce mu taimaka mu ma mu sa hannun mu. Allah ya taimaki kasar Nijar, Allah ya taimaki shugabannin kasa. Mun kasu ka jika 60 da dala 50. Yan misa a jihar Difako inda a yau ne merori na kasa baki ɗaya suke gudanar da babban taron su karo na 10 a ƙarƙashin ƙungiyar nan tasu ta ANMC. Magatakarda na ofishin ministan cikin gida shine yake jagoranta wannan taro. Ga dai ƙarin bayani ta bakin Abdurrahman Bukari daga Difai. Bikin buɗa wannan zaman taro da karo na 10 na ƙungiyar ƙananan hukumomin Niger da ake kira Association de Municipalité du Niger an tafiyar da shi ne dai a ƙarƙashin jagorancin magatakardar ofishin ministan cikin gida, wanda albarkacin wannan taro da ya isar da irin sakon da yake ɗauke da shi, a musamman ma zancen jagoranci cikin adalci da kuma sanin ya kamata, wannan kuma domin ci gaban ƙasarmu cikin mutumci da kiyaye amfanin juna. Cikin tahiyar da wannan amana kamar yadda shugaban ƙasa Abdurrahman Tani yake so, merori suka hiddo nasu ilimi da husa'a sun ka ceto a tsara wa journée de commune don saboda a kawo ƙarfin gwiwa zuwa ga ma'aikanta na yanzu, zuwa ga tahiya da al'amuran jama'a. Kowa zai gani ga hili
yadda ya kamata a tai da al'amuran jama'a cikin haske, cikin amana da cikin gaskiya, saboda duk abin da magabaci ya kamata ya shine adalci. Adalci daga cikin irin wannan tsari yake farawa, shine ma'anar wannan wato babban taro na merodin Nijar gaba daya. Rawa ta sauya shine gudunmuwar da muke so, rawa ta sauya. Kowa da an ce meri a Nijar an kawo tsegungunma da ƙananan maganunuwa wanda ba su da amfani, to merori mun gaya musu kuma a cikin diskur da mun ka faɗi da sunan ministan cikin gida Muhammad Tumba, mun faɗi da sunan shi da cewa su sauya rawa. Jama'a na son sauyi kuma sauyi na albarka, shugaban kasa na fatan sauyi kuma sauyi na albarka. Kowa ya kawo nashi gudunmuwa saboda ɗan ƙasar Nijar ya san ikon shi ya bai kama da ikon yau. Abdu Uhu Dodo, shugaban wannan kungiyar ta merorin Nijar, shi ma ya tofa albarkacin bakin shi kan wannan haduwa ta Difa. Kakane ya kamata mu yi tsare-tsare mu gani wani fannin na kasuwanci ne, na tattalin kakane za a kyautata arziki shi bunƙasa cikin kominki, kakane duka ya kamata. To shine ya kawo wanga bayani na cewa a zaka a yi zama duk technician na minister waɗanda ya kamata su zaka su ba da haske bisa tattalin arzikin ƙananan hukumomi, duk suna nan tare da mu. za mu kwana 3 za su ba da bayani, bayani kuma cikakke wanda zai sa cikin tamkin da a gare mu na ci gaban arzikin komin da kuma tsari na sabon mulki da Allah ya kawo muna. A gurin wannan zaman taron da an samu ganin halartar wakilan kananan hukumomi da suka fito daga wasu kasashe kamar Nigeria, Chadi har ma Mali. So yanda gaban mu yau sun gane su ba juna hannu ya yi komi. Yanzu mutanen Niger da annan su ne kamar su ɗauki gaba, su je wajen amincinsu na Mali da na Burkina su komi a yi Confederation des Associations des Municipalités de l'AES. Shi dai wannan zaman taron da za a gudanar a tsawon kwanaki guda 3 a nan Difa wani dandali ne dai na masanyar sani tsakanin merorin wannan ƙasa tamu. A Dosa kuwa a gundumar Dogon Dutse an gudanar da wani zaman taro na karatun Alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i da kunutu na neman Allah ya tabbatar ma Nijar zaman lahiya da kwanciyar hankali mai dorewa. Abokan aikinmu daga Doso sun shirya wannan rahoto a kai. Wannan karatu na Kur'ani da addu'o'i musamman da Fatiha wanda ya samu shiryawa a wannan rana ta Juma'a tare da kwamiti mai kula da kawo nashi tallafi zuwa ga babban majalisa na kasa wanda ake ce masa CNSP na birnin Dogon Duki. Ma'ana dai a roki Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kawo tabbatar da kwanciyar hankali cikin wannan kasa da cikakken tsaro. A dangance da haka dai mun saurari magajin barikin Dogon Duki ga dai bayaninsa. Muna ma Allah godiya da kwamiti wanga da ya tsarin wanga ai sabaka Kur'ani. Shi komai an kamar da shi wajen Allah ana samun saukin shi. Sai mun kai godiya da sun kai wannan nazari da a ce a mai da wannan sha'ani ga hannun Allah. Muna musu godiya. Kuma muna malamai godiya da duk jama'a da sun tsaya sun kai wanga aiki na karatun Qur'ani da kuma waɗanda sun tsaya sun karɓi addu'a. Tunda kun gani yanzu azumi ne muka hango, kenan muna fata Allah ya kawo mana sauki. An barkacin wanga fata na azumi da arziki. Muna fata kuma Allah ya ba mu ikon ganin wannan azumi. In Allah ya kai mu ga fatan azumi kuma muna so kowa ya sa kokari cikin addu'a saboda ƙasar mu. Arziki ya sabko cikin ƙasar mu. Duka kan ƙasa su samu sun uhani da shi. Muna roƙon Allah ya karbi addu'o'in da muka yi. Bayan bayanin magajin barkin Dogon Duci, kantoma na gundumar Dogon Duci shi ma ya jinjina da wannan kokari kuma da mika godiya zuwa ga duk lahirin wannan malamai wanda suke fadika tashi na ganin cewa an samu tabbatar da kwanciyar hankali cikin wannan fadin kasa kuma da ci gaban kasar mu ta Nijar. Mu tuna muku da cewa dai wannan komiti na kula da tallabi zuwa ga wannan babban majalisa na kasa CNSP sun ƙara jinjina ma mambobi na kasashen AES da wannan kokowar da suke da wannan yaƙi na ganin cewa duk abin da ya shahi ta'addanci a cikin wannan fadin kasashe a samu Allah Ubangiji ya ba su sa'a kuma su ci galaba bisa kan wannan azzalumai. Daga jihar Dosa sai misa a jihar da magaran inda a yau ne su ma 'yan jihar da magaran suka gudanar da karatun Alkur'ani mai tsarki da yin addu'o'i tare da yin alkunutu domin Allah ya kare Nijar ya ba ta zaman lafiya da kwanciyar hankali mai dorewa. Magatakarda na gwamnan jihar da magaran shi ne ya jagoranci wannan taro Haru Mamma. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Usmailu Usman da Alhabu daga da magaran Babban wannan ta Tribune Official a nan ne a daƙa ta
ƙungiyoyi na addinin musulunci suka gudanar da babban wannan shagulgula. Da farko an saurari jawabi na ɗaya daga cikin mambobin na wannan adaka ta ƙungiyoyi na addinin musulunci kamar haka. Nijar kasance wata ƙasa wadda take 99 musulmi, to muna bukata a sanya karantarwar addinin musulunci a cikin ilimi na zamani da kuma sauran makarantun islamiyya masu zaman kansu. To muna son wayannan makarantun su zamanto akwai kulawa ta gwamnati da taimakawa daga gwamnati ga wannan makarantun. Sannan muna so a ɗauki ƙwaƙwarar doka mai tsanani ga waɗanda suke zo mana da mummunan ɗabi'ar da Allah maɗaukakin sarki baya so, shi ne abin da ya shafi luwaɗi da maɗugo. Muna jinjinawa ga shugabannin da suke jagorancin ƙasar nan. Daga nashi waje magatakarda na fuskar jihar da magaram Haru Mamman, wanda ya wakilci gwamnan jihar da magaram Kwananan Isu Labo, shi ma ya jinjina ma wannan malamai na fuskar addinin musulunci bisa kan kokarin da suke ma wannan ƙasa tamu kamar haka. Abin da za mu shaida muku shine lalle kamar da ake faɗi ana samun galaba, domin irin yadda 'yan uwa musulmi na ƙasa gaba ɗaya suka tashi suka yi tsayin daka domin a roƙi ubangiji ya kare ƙasarmu kuma ya kare al'ummata kuma ya yalwata arziki a cikinta. A ci gaba da wannan alkunutu domin a ƙalubalen da muke fuskanta lalle muna samun galaba, amma akwai sauran dana cikin kaba. Mu sanar da ku an gudanar da sallah ta magariba da yin kuma addu'a ta alkunutu da fatan Allah mai kowa mai komi ya sabko kwanciyar hankali da sabon arziki a cikin wannan ƙasa tamu ta Niger. Jami'an tsaro na ci gaba da kare ƙasar nan tamu daga barazanar 'yan ta'adda da ɓata gari da 'yan hashi da makami da masu sarandin kwaya da sauransu. Baro Azuka ya shirya wannan rahoto akan nasarorin da jami'an tsaro suka samu a wannan mako. Musoma da yankin yammacin ƙasar nan musamman jihar Tilaberi inda sojojin ke ci gaba da jajircewa don tabbatar da zama lafiya da kwanciyar hankali ga al'umma. Wani bincike da suka yi ya ba su damar kama wasu miyagun mutane 13 tsakanin ranar Alhamis zuwa ranar Juma'a da ta gabata. Mutanen daga cikinsu akwai 'yan ta'adda da wasu da suke hada baki da su da kuma barayin dabbobi. Dukkansu lokacin da sojojin ke yin patrol ne suka kama su a garuruwan Bafale, Kunam, Talsho, Tondiya da kuma Libiri. Daga nasu bangare sojojin rundunar Almahau a ranar Juma'a 23 ga watan Fabrairu cikin dare zuwa Asabar 24 bisa amfanin da suka yi da wasu bayanan sirri da ke cewa wasu 'yan ta'adda na musguna ma jama'an garin Garbai. An tura wasu sojojin da suka je suka ba jama'an garin kariya domin kwantar musu da hankali. Daga nan sojojin sun taka a kafa inda suka zagaya kewayen garin suka kama wasu mutum biyu, sannan suka tar da kwalhon harsasai da wasu tarkacen kayayyaki da 'yan ta'adda suka gudu suka bari. Dabra da waɗannan ayyukan na tabbatar da tsaro, sojojin har ila yau sun jaddada ƙoƙarin da suke yi na ƙarfafa mu'amala tsakaninsu da jama'a talakawa farar hula. Ta haka ne a ranar 22 ga watan Fabrairu nan da muke ciki suka rarraba cimaka kyauta da abubuwan shinhiɗa da kuma magunguna ga jama'an garuruwan Motagata, Harigana da Gasa, sannan suka kula da yara da tsofin waɗannan garuruwan likita ya duba lafiyarsu. Su kuma sojojin rundunar niyya da ke gudanar da ayyukan ta a ƙetaren gulbin Isa daga yamma a ranar 22 ga watan Fabrairu da sahe, wasu sojojin sun kama wata mota Vewit ɗauke da mai na fasa kwabri bisa hanya mai tashi daga Yamai zuwa Torodi. Da suka binciki motar, sojojin sun samu bido 63 'yan litra 25 kowanne, ga alama za a kai ma 'yan ta'adda shine. Bamban da haka wasu sojojin da ke sintiri a garin Salabusi sun gano wasu kayayyakin 'yan ta'adda da suka hada da motorola ɗaya da salula ɗaya da kuma bido biyu 'yan litra 25 duk dai a ranar ta 22 ga watan Fabrairu da sahe. Wasu sojojin da ke sintiri wajen Petal Koli sun fuskanci harin 'yan ta'adda da suka hito daga wajen Burkina bisa motuna kimanin 20. A daidai lokacin da sojojin ke barin wuta da su, sai kuma wani gungun 'yan ta'addan suka bullo daga kudu suka sama wata babban mota shaƙe da kayayyakin abinci wuta.
motar ta lalace ne direban ta ya gudu ya barta tun ranar 18 ga wannan watan na Fabrairu, amma jajircewa da sojojin namu mazajen daga suka yi ta ba su damar fatattakar maharan tare da karɓo wani moton su da suka gudu suka bari. A jihar Maradi, sojojin rundunar farautar bishiya da ke Basira a ranar 22 ga wannan watan na Fabrairu sun fuskanci harin 'yan bindiga da suka zo bisa moto da dama. Dage wadda sojojin suka yi ta ba su damar koran maharan waɗanda a ƙarshe suka nufi wajen Najeriya. Sojojin sun yi nasarar kashe 'yan ta'addan da dama, amma su ma 'yan ta'addan sun kashe jandarmomi 4. Hukumomin koli na ƙasar nan na amfani da wannan dama domin isar da gaisuwarsu ta ta'aziyya ga 'yan uwa da amina arzikin sojojin jami'an tsaron da suka rasa rayukan nasu. A can yankin da kwaro da ke arewacin jihar ta Maradi, taka tsantsan ɗin da sojojin suka yi yasa sun gano wani gungu na masu fataucin makamai da miyagun ƙwayoyi. A jimilce an kama mutum 4 da bindigogi 6 da suka hada da AK Karanset guda 1 da PA guda 5 da kartusai 18 da mota V8 guda 1 da moto 4 da kuma kilo 2 na tabar wiwi. A cikin jihar Agadez a ƙarshen mako wasu sojojin da ke sintirinsu na yau da kullum hita garin Agadez sun kama wasu mutum 2 cikin wata mota Ben sun hito daga Yagaji dauke da kululla 86 na tabar wiwi da nauyinta ya kai kilo 44.9. A cikin jihar Difa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta a tsakiyar mako, sojojin da ke bincike yankin Gagam sun kama wani mutum mai safarar harsasai yana gab da sai da ma 'yan ƙungiyar Boko Haram harsasai kimanin 500 duk dai a wannan yankin a tsakiyar mako. Bayan sojojin sun yi amfani da wasu bayanan sirri da suka samu, sun yi nasara kama wani mutum mai fataucin miyagun ƙwayoyi. An kama shi ne a unguwar Asaga da ke cikin birnin Difa. Da aka yi bincike a gidan shi, an samu kululla 71 na tabar wiwi da ƙwayoyin tramal guda 50. Ya ku 'yan ƙasa, kusan da yaƙi da abokan gaba abu ne da ke buƙatar gudunmuwar kowa da kowa. Dalili kenan muke jaddada yin kira ga jama'a talakawa su ci gaba da ba sojoji labaran duk wasu abubuwan da suka ji ko suka gani waɗanda ba su yarda su ba. Domin haka ne ma aka ware muku lamba da kuke iya kira kyauta. Sojoji ku kira su a lamba 40-40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83-83. Idan kun yi haka kun taimaka wajen samar da tsaro a cikin ƙasa. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ni Zulha Gamu da na shirya na gabatar nake ce muku mu huta lahiya, ma'assalam.